Duk makin da ya ci 20 yana da 10,000. Duk makin da ya duk wanda ya ci kuma 10 yana da 5,000. Wannan shi za sai a lissafi. Nazo amin iso nazo amin iso nazo kun naziru mai waka nazo dama kuce da shi nazo hirar saraki mai girma hirar tana Kwano, kwano, kwano,